turka shi. Labarai daga ƙasar Najeriya kai tsaye da kuma ƙasar jamhuriyar Nijar ma a haɗe. Yayin da yanzu dai ƙasar nan ta Nijar ta bayyana cewa tabbas fa akwai lokaci za ta iya buɗe bodarta da ƙasar nan ta Benin. Amma sai ba bayyana cewa tabbas fa akwai haɗin bakin Faransa da Benin. Hakan ne ma jawo yanzu aka ɗan tsagaita gurin buɗe bodar. Amma sai fa kwanakin baya wato dai ƙasar nan ta Benin ta riƙe wasu daga cikin 'yan kasuwar jamhuriyar Nijar bododin su kimanin guda 140 da kuma dai tare kuɗi naira miliyan 70. Da mana Chani ya bayyana cewa tabbas ba zai tsaya ga ba zai sa ido domin ganin yadda ake matuƙar cutar 'yan ƙasar Nijar kuma ya sa ido ba. Hakan ne ya jawo ma aka je aka sulhunta. Ƙungiyar nan ta ECOWAS ta bayyana cewa fa da yiwuwar a yanzu suna so domin a ƙara haɗin kai a ƙungiyar ta ECOWAS. Domin tabbas fa yanzu ana so da ƙasar Nijar, Mali, Burkina Faso kusa da ƙungiyar ta ECOWAS a kowane lokaci. Don haka ne fa zai wato da ƙara wa ƙungiyar nan ƙwari da kuma da matuƙar haɗin kai da kuma da ƙarfi a duniya ma gabaki ɗaya. Kwanakin baya ne da wata motar buwar da ta kawo kayan abinci ta tsaya a jihar Katsina aka tare ta aka kwakwashe kayan duka. Yanda talaka suka samu tawawa tun bayan kalar yunwar wadda ake ciki a ƙasar Najeriya. Bola Ahmed Tinubu kwa san ji cewa fa yanzu dai kowa nan ya ta mai Allah ya sa sakamakon abubuwan da ke yi wa mutane a al'umma sakamakon wanda ke mutane game da wato dai mulkin da yake musu na kamar karya. Da kai da kawai cewa dama ce a yi juyin mulki kamar yadda ƙasar jamhuriyar Nijar. Jamhuriyar Nijar kuma Janar Brigadier Abdulrahman Chani ne ke abubuwa da dama masu kawai ko dai ku bi mu sannan hankali domin jin wannan labarin na muke a halin yanzu. Amma kafin nan fa ku na subscribe da kuma dai alamar ƙaramin sarwa kamar haka. To madalla labarin nan mu za su ɗora. Shugaban Najeriya Bola Ahmed Tinubu tun bayan ziyarar da ya dinga kaiwa ƙasar nan ta Qatar hakan ya jawo yanzu an samu an fara ƙulla kasuwanci da ƙasashen na duniya domin ganin yadda za a samu sauƙi a ƙasar Najeriya. Yayin da a Lagos kuma wasu daga cikin mutane don bayan da cewa yanzu an daina sun kuɗin shekara sai dai wata. Wasu sun yi murna wasu kuma sun yi farin ciki da wannan da hukuncin da Lagos ta yanke. Jamhuriyar Nijar kuma da Brigadier Abdulrahman yana can yana taban arziki wa ƙasar jamhuriyar Nijar bayan da yanzu dai suke nasa ta waɗanda kuma Allah sami mai albarka. Wasu kuma suna cewa tabbas mulkin sojoji ma ya fi na farar hula. To tabbas a yanzu Nijar da alama ko ba ta samu mulkin farar hula. Yanzu alama sun fi jin daɗin mulkin farar hula, mulkin sojoji. Wasu da fatan kun kasance da mu a cikin labaran namu na safiya mata sun kasance ku a cikin nawa cikin labaran namu da dana. Wasu da mu ta lafiya da sadamu da alkhairansa amin sum amin.